Alaikum and welcome back to my channel. So today I am going to show you how Alipay works and also how to register on Alipay. So Alipay wani platform ne wanda za ka iya amfani da shi kai payment ma Chinese supplier. Shi wannan platform ɗin kaman su PayPal ne Opay, amma shi Alipay ana amfani da shi ne kawai yawanci a China, sai kuma yanzu da aka samu ci gaba na wa'anda ba a China suke ba za su iya rijista domin su yi kasuwanci su biya supplier su directly. Yanzu da aka samu ci gaba wanda ke ba a China yake ba zai iya ɗauko shi ya downloading ya buɗe kuma har ya yi payment ko ya yi receiving money ko ya biya supplier ɗin shi in ya siya kaya. So wannan shi ne Alipay kuma it is owned by Alibaba Group. So kuɗinka is very safe. Kada kai tunanin ko in ka sa kuɗi a Alipay za a zo a samu matsala, no. The company is a very protected company da Alipay Groups suka yi ƙirƙire shi. So yanzu zan yi taking ɗinku step by step kan yadda za ku buɗe Alipay, yadda za ku yi verification, har da yadda za ku fara biyan supplier. So in ba ka yi subscribing ba, da Allah ka daina mu subscribe, kai liking, kai sharing bidiyon nan domin wasu masu. Yawa, kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ku yi downloading Alipay da yadda za mu buɗe shi tare da ku. So in kana using Android za ka je Play Store ne, in kuma iPhone kake using za ka je App Store. So yanzu already ina da Alipay account, amma saboda for the sake of this tutorial zan ƙara ɗaukowa mu buɗe tare da ku. So za ka zo search bar kai type in Alipay. In kai type in Alipay, wannan na farkon da ya appearing akan screen za ka sa install, sai kai jira ya installing. So one thing da Alipay manhaja ce wadda baka da wani haufi ko wani shamaki kan kuɗinka in ka sa su, kuma ita ba wai kada Chinese account ne wanda zaka ce zaka iya transfer daga account ɗinka na banki zuwa Alipay ɗinka. Dole zaka yi amfani da agent ne, agent ɗin da ka aminta da shi, ka tura mashi kuɗi in naira, shi kuma ya sa maka wannan RMB wata kan yen a cikin account ɗinka na Alipay. Da haka ne zaka iya biyan supplier. So amma hakan gaskiya sai ka samu trusted supplier wanda ka aminta da shi, wanda ba za a samu matsala ba. Saboda yanayin rayuwa, abubuwa mutane yanzu ba wannan aminta kai. So shine yanzu bari mu bari ya gama downloading. In ya gama downloading sai mu bi step by step har zuwa mu buɗe mu samu account da Alipay. Yawa to ga ya application ɗinmu na Alipay ya gama downloading, za mu taɓa wata kan mu shiga. Wannan da kuke gani duk privacy protection tips ne da kuma wannan privacy policy. To bari mu taɓa agree, saboda in ka taɓa disagree ba zai taɓa barin ka shiga cikin application ɗin ba. So nan inda aka sa +86 za mu taɓa, domin ba a China muke ba, za mu danna mu canja wannan country code mu zuwa na Nigeria, tunda a Nigeria muke. Ga Nigeria +234 sai mu taɓa. So nan za mu dawo mu sign up ne, tunda already ba mu da application, ba wai za mu login bane ba. Bari mu yi sign up da email address ɗinmu, kaman zai fi sauki, saboda akwai code inda za su tura su, kuma in mun using da Gmail ɗin za su fi saurin turawa. Sorry, zan yi typing ni da kaina, ba zan yi paste ba. 25@gmail.com. So wannan kuma service agreement ne and policy protection still, saboda application ɗin fa yana da matukar tsaro, yana da tsaro sosai. So baka da shakku kan in ka sa kuɗinka ko za a samu matsala. Insha Allah suna da dokoki sosai masu tsauri. So sun ce mutum ensure normal access, complete the verification. So wannan za mu yi verification ne, wancan shine number 1 haka 2 3. So shine step din zai wuce. To sai mu taɓa sign up now. Ga nan ma ya shiga da kanshi. So duk suna yin wannan ne saboda tsaro, su tabbatar da kai human ne ba robot bane ba. So yanzu za mu je Gmail ɗinmu, sun tura mu code. Shi yasa dama na ce mu yi amfani da Gmail, saboda in Gmail ne sai ya fi saurin mu ga code inda suka tura mu compared to in wannan phone number muka yi amfani da ita, saboda phone number wani bi ana samun delay na rashin zuwan code. Sorry, ga Gmail ɗin nan. Zan canja account ɗin Gmail ɗin saboda ba da wancan na using ba, zan ɗora wanda yake akai, wanda muka using da shi, saboda in ga code inda suka tura mu. Yawa, yanzu mun sa code ɗinmu, yanzu za mu yi creating password.
bari mu ƙara sawa sai mu taɓa next. Yawa to yanzu tunda mun yi sign up sai mu zo mu yi login. Yawa to yanzu ga ya mun shigo cikin application ɗinmu na Alipay. Yanzu mun yi mai wahalan. So location based service ga yana sai mu taɓa next. In kuma kana so kawai kana iya cancelling. So yanzu bari zan sai in nuna muku yanzu an ce allow Alipay to access this device location. Kana iya sa deny. Ba dole sai yayi accessing wannan location ɗinka ba. So nan inda aka sa ɗan kan mutum, alamar kan mutum, nan ne inda zaka je kai verification. So sai ka taɓa ga nan mun taɓa gurin, nan guraren ga Gmail ɗinmu ya hau da komai sai mu taɓa nan inda ke da alamar kan mutum. So in ka taɓa gurin zai yi loading. In ya loading zai kawo ka wurin da zaka cike bayanai. So nan inda zaka sa hotonka ne in kana da ra'ayi, in kuma kai baka da ra'ayi kana iya barin shi a haka. Sai nan nickname, inda zaka sa nickname ɗinka ne. So bari mu sa nickname ɗin. Yawa. So nan sai in sa nickname, bari in sa Zainab Lawal as nickname ɗina. Sai in taɓa save. To ga nickname ɗinmu nan ya hau. Sai nan identity information, nan shine inda za ka yi verification ɗin identity information ɗinka. So, nan inda za ka yi choosing country ne, nan inda aka sa American, Samoa, nan kuma za ka sa Nigeria, za ka ganta cikin option ɗin gaya nan. So ni na riga da na yi ne, already na yi using da passport ina, international passport ina da account, so ba zai yi in sa ba. Sai nan document type za ka iya choosing ko passport ɗinka international passport ko foreign permanent resident ID card ɗinka. To tunda kai ba wai baka da resident ID card permanent, foreign kuma kana iya kai choosing passport, international passport in kana da shi, ko kuma in wani na kusa da kai yana da shi za ka iya kai amfani da shi. So amma dole sai mai shi yana kusa saboda za a nemi a scanning ɗin fuskar shi. So nan inda aka sa scan to fill in automatically, nan shine inda zaka scanning passport ɗinka, full English name on the passport, sunan da ke kai, sai passport number, sai gender, sai date of birth, sai nan expiry date in passport ɗin, duka zaka cike wannan details ɗin sai kai danna submit. So in ka danna submit za su yi maka verification ɗin in yayi lafiya lau. So nan mun gama da identity information. Sai nan my name card, shi ma wannan ba dole bane ba tunda a Nigeria kake ba wai a China ba. Sai profile homepage, my profile, my collectibles. So wannan site din abin da ya fi amfani shine dama verification din. So bari in nuna maku kuma nan inda ke da alama wannan Alipay din. Yawa sai can my transaction, total asset, na riga da na shigo. Can inda aka sa scan shine inda kaman zaka iya scanning in supplier ya baka QR code, zaka shiga ta gallery ɗinka ka dauka zai maka scanning sai ka biya supplier. Nan kuma pay/collect inda aka sa nan guraren in ka taba shi zai kawo ka haka. In kana so kai adding bank card sai kai adding bank card, amma tunda ba China kake ba no need. In kana China ne kaman bank card in zai maka amfani tunda kai zaka rika siyan RMB ne through wannan agent din da ka yadda da shi. So wannan in kama zaka yi receiving kuɗi ne kana iya bada QR code ɗinka in yayi appearing, ko kuma in zaka yi transfer RMB. Sai can da aka sa transport, shi kuma in kama a China kake zaka biya transport kamar su Bolt haka da dai yanayin transport ɗin da kake da su, ko train ko abin da dai yake ya kamata. Sai can inda aka sa pocket, shi kuma nan kamar su coffins ne, cards, ticket da ID in kana da ticket ko wani abu. Shi ma wannan dai gaskiya a Chinese din dai a China ya fi amfani. So wannan shine a takaicen abin da zan iya cewa. Yawa sai nan guraren shi kuma in muka dawo wurin alama hoton dan mutum din nan da aka sa membership in kama an baka membership, nan kuma my transactions, yanayin transaction ɗinka, transaction history ɗinka zai fito. Nan total asset, yanayin total asset ɗin abin da kake da shi kan app ɗin. Sai nan balance ɗinka zaka shiga kaga abin da kake da shi. So wannan UE bawo ɗin shi kuma da wannan Hobe ɗin shi kuma dun amfanin can ne gaskiya, China bai da wani amfani. So wannan shine a takaice. So shine a takaicen dai abin da ya kamata ku sani akan Alipay.